ana nan da aka ƙara ainihin gina masallaci sai lokacin buɗewa. Duk abin da ake yin nan ya za a yi shirye-shiryen buɗe ba mai gaya min komai, hatta kwali littafin bayyana gayyata ba wanda ya bani, a hannu ma yan agaji ma na gani. Ashe akwai abin da ake kullawa. Shikenan sai mutane suka shigo, malamai, lokacin wahala babu ɗayanku sai yanzu giwa ta faɗi kenan. An riga an ci amfanin ganga, bari mu yadda kaure. Akwai malamin da wurin shi yasa aka koma can ake tsara ga yanda za a yi, ga yin faɗin agaji. Ni a gidana ne ba gidanka bane. Lokacin da ɗalibin kuma kana malami ka yadda ai wannan ka shigo wurin da yake ba naka ba. Shine wanda kuma yazo ranar buɗe masallaci yayi abin da yake ba masu ilimi bane za su yi haka. Ci mutuncin dan uwanka a gidan shi, a unguwar shi, ba mai gaya min komai. Ya karbe bikin da ake yi na gudanar da shirye-shirye a lokacin. Ina nufin cewa ai akwai MC, Master of Ceremony, shugaba gabatar da mutane. Shi mai gabatarwa ya sani, kawai sai zo da abin nan. Ya ai shi mai gabatarwa ai wato ko ne ko ba shi da azanci ko bai iya kaza kaza. Inda ba magana bace. To wannan kenan. To wani na cewa ai ka san abu, akwai nasu, akwai namu, akwai naka. Menene nasu? Ma'ana idan mutum ya wuri ai nashi ne. Na gaya maka ina musu ne ya zama nashi 100%, amma me yasa muka shigo ciki? Me yasa? Idan ka je wata unguwa daban kai harkar ka ba sunan mu ba mu da alaka, karan ba ne ma a gama auren. A nan ne ma in na kai kaina aka ce ba a son ka, sace mallan ka bar wurin. Na'am, amma me zaka ce game da ka shigo da haƙin wasu? Ga me zaka ce? Me zaka ce idan ka dauki sunan su sannan ga alaka kai kuma abin da ka nuna kenan? Sannan kai dalilin rubujewar sallar juma'a saboda ka alakanta wurin da wasu, ka san ka jefa kanka cikin rikici. Kana kace rubujewar sallar juma'a? Of course. Tunda ai da aka kare cewa wurin nan namu ne kuma juma'a muke shekara 24 kuma ga wuri babba an yi ko sai muka ce to wannan zai koma can. Ana tsohon musulun sahaba ya koma can, dalili sunan shi kenan. Nan kuma daga baya Allah ya zama mana ya za a yi ko mai da shi santa ko kaza kaza. A dan wannan ranar 1 ga watan March bara 2024 ni na sanar da to jama'a daga yau sallar juma'a ta ƙarshe ta tabbata. Mutane suka yi murna, aka yi farin ciki. Me kawo murnar? Wataƙila ko suna ganin ko su ake yi. Ai ba ma wataƙila ba, murnar cewa to masallaci zai koma can tun da sabo ne. Me yasa suka fahimci haka ne? Dama sunanmu ne a wurin. Kuma abin da aka nuna mana kira. To sai kai dalilin rugujewar sallar juma'a. Rugujewa haka kamata ka kira shi. Amma ta hanyar wayo. Inda kun canza daga abin da kuka nuna ma duniya, kun ɗauko suna, ashe kuna da ba ƙarƙashin ƙasa. Kuma a wannan lokacin sunan nan kuka sa saboda gudun kada matsala ta shafe ku. Daga ku yara da suka ce malam ga wani fa zai yi gini a filin da muke idi, na ce kai ai namu ne, kun ji duka suka saduda. Wasu kuma kuka canza daga baya. Ya zama gadaru kenan. Ka cusa wa mutum aminci ya saki jiki. An gane ko? Kai ko mace kake nema da aure. Tun kafin ka aure ta, ba na ce halatta bane ka dauki hoton ta, ka sa status ɗinka, ka dinga nuna mutane sai ce a wannan mata kace zaka a ce kai ta fahimci haka. Balantana abin ya wuce ka wannan misali, wannan karara ne. Ka fahimci abin da nake ne? Saboda haka sai aka wayi gari wato sallar juma'a aka narkar da sallar juma'a akan za ta koma can. Har muka sanar da jama'a mun daina sallah sai kuma lokaci na gaba, ma'ana sai yanda hali. Ana karewa sai komai ya canza. Wanda suke daga waje suka shigo.